akwai wasu abubuwa da suke tare ma space ɗin wayanka, shi yasa ko da ka zo saka wani abu sai ka ga baka da isasshen space akan wayanka, amma zan nuna ma hanyar da zaka bi ka gyara wannan matsalar. Abinda zaka yi, zaka zo ka nemi wannan application ɗin ne mai suna File by Google, sai ka shiga kan shi kamar haka. Zai kawo ka nan, sai ka shiga inda layukan nan guda uku, sai ka danna kansu kamar haka. Daga nan sai ka zo nan inda aka rubuta client ɗin nan, sai ka danna kan shi kamar haka. Bayan ka shiga zai wuce ke da kai nan gurin, sai ka zo daidai nan inda aka rubuta junk file, dama shine abin da yake cika maka space din wayanka, sai ka zo daidai nan inda aka rubuta client din nan, sai ka danna kan shi kamar haka. Shikenan sai ka danna client din nan, gashi na yanzu yana gogewa. Dama waɗannan abubuwan suna yin saving ne sakamakon kai downloading din wani application da wasu abubuwa can ne dai waɗanda baka sani ba, to su ne suke cika maka space din kan wayanka. Bayan ka gama da wannan zai dawo da kai nan gurin, sai ka zo daidai nan inda aka rubuta delete duplicate din nan, sai ka danna kan shi kamar haka, sai ka shiga. To a nan abinda zaka yi, zaka danna wannan alamar mark din nan ne, da zaran ka danna wannan alamar ta mark sai ka danna delete. To duk wani abu da yake guda biyu zai goge guda ɗaya, kaga zaka ƙara samun space akan wayanka. Shikenan yanzu ka gama goge waɗannan abubuwan da ba sa da amfani. Abinda zaka yi gaba, zaka ƙara dawowa nan ne cikin wayanka. Abinda zaka yi na gaba, zaka zo daidai nan inda aka rubuta delete all screenshot din nan. Duk wani screenshot da ka san baka amfani da shi, sai ka selecting din shi ka goge shi. Idan kuma gaba ɗayan su baka amfani da su, kana danna wannan alamar ta mark, zaka yi marking din su gaba ɗaya, sai ka danna delete. Ga nan yanzu gaba ɗaya sun tafi. Hakan zaka yi ma kowane file da ke cikin wayanka wanda baka amfani da shi. Sannan idan ka ji daɗin wannan bidiyo ka danna min alamar like, idan kuma kana so ka ci gaba da samun videos ɗina akai-akai ka danna min alamar subscribe. Idan kuma kana da wata tambaya za ka iya yi a ƙasan comment section. Sai mun haɗu da kai a bidiyo na gaba.